Yau insha Allah bidiyon mu zai bayani akan yadda mutum zai iya dawo da WhatsApp ɗinsa cikin sabuwar wata wayar ko da wayarsa ta bata ko kuma ya sai da tsohuwar ba tare da ko chatin ko hoto ko bidiyo ko wani abu nasa ya bata ba. Ma'ana yanda ka dauke shi ka dawo da shi, kamar yadda in mutum ya canja waya ya dora account din Facebook ɗinsa ko me yake dawowa. Yau za mu koya muku hanyar da in ka bi ko abu ɗaya na WhatsApp ɗinka ba zai bata ba idan ka tashi canja waya ko kuma aka sace ta. Domin ganin yadda ake yi, ku biyo mu cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwani ne na Mubarak Musa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. Kamar yadda ku sani kullum muna yi muku bidiyo yanzu nan saboda kauna da soyayya da take tsakanin mu, da haka muka ci bar mai tayo muku bidiyo da yawa saboda kuna iya bakin kokarin ku wajen kallon bidiyo, subscribe da kuma like. Da haka kafin mu fara bidiyon, duk wanda Allah ya sa ya manta a baya ko kuma yanzu ne farkon zuwa su channel din nan, muna tunatar da shi ya kasa ya danna mana wannan kalmar mai alamar ja wato subscribe, sannan sai dan danna alamar kararrawa idan bidiyon ya bari ka dan uwa ka manta da danna alamar like. Okay, kuma mun danna ma like. Kamar su tambaya ko kuma neman karin bayani kamar yadda muka saba, za ku kuna turo tambayoyin ku a WhatsApp da yawa amma ba a cika samun damar amsawa, kasantuwar WhatsApp din irin agun mutum ɗaya yake, dan haka mutum ɗaya ba zai iya kokarin amsa su lokaci guda ba saboda zaka ga message 500 700 kusan 1000. Dan haka yanzu duk wanda yake da tambaya, wannan shine Instagram dina, duk mai tambaya zai iya nema na Instagram sannan ya mun magana, ku yi following dina, ni kuma insha Allah zan amsa muku, sannan za ku na samun wasu labaran da ba dole ku same su a YouTube ba. Wannan kuma shine Instagram din Malam Hamza, shi ma ku bibiye shi, duk wanda yake da tambaya zaka iya tambaya ta ko ka tambayi Malam Hamza, ko kuma duka account din biyu ku yi searching din su ku neme su, sannan idan ka tashi in ka tura mun sako in bai isa da wuri ba za ku iya tura Malam Hamza, watakila ku ga ya fi zuwa da wuri, ya danganta. Kamar yadda muka sani yanzu zamani ne na amfani da social media, dan haka samari, matasa, 'yan kasuwa da kowa suka mai da bayanansu ga baki ɗaya social media, kamar daga ka abin da ya shafi chatin, WhatsApp, kai hatta meeting yanzu akan yi shi a irin social media. Daga cikin application ɗin da ake amfani da su a wannan kowa ya sani akwai WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu. Amma daga ciki za ga kowane application yana da abubuwan da suke burgewa a cikinsa da abubuwan damuwa. Da haka mu yau muka ɗauki kamfanin da ya fi kowanne shahara shine WhatsApp. Kasantuwar kowanne al'umma za ka ga suna amfani da WhatsApp ko don saboda sauƙin amfaninsa ko kuma don saboda mutanen da suke amfani da shi ya fi yawa. Idan mutum ya ɗauko zai samu abokansa da 'yan uwansa da kowa a ciki. Sannan kuma kowa ya sani WhatsApp yana ɗaya daga cikin chatin ɗin da aka yi su da basira sosai, saboda ko da ɗan koyo yakan koye shi a mintuna ko kuma wani abu makamancin haka. To amma daga cikin abubuwan da yake damun masu amfani da WhatsApp, kowa ya sani akwai abin da ake cewa batan bayanai. Yanzu misali idan wayar ka ta bata ko kuma ka canja sabuwar waya, kana ɗora sabon WhatsApp ɗinka a sabon wayar zaka ga ya dawo babu bayananka ko abu ɗaya. Wannan yana damun masu amfani da WhatsApp sosai. Hankali sai na tashi kaga mutum, musamman samari, idan ya ɗan gama chatin da budurwarsa ok, yana so ya ga chatin din bai gudu ba saboda akwai wasu kalamai da aka faɗa mara irin masu daɗin nan, yana so ya dawo da su wannan wayar saboda gobe ya ci gaba da ganin su, har kuma 'yan matan da haka ne. Ok, to don haka yau muka kawo muku hanyar da idan ka bi ta, wa'annan bayanan naka, mitin, chatin da dukkan abin da ya shafi bayanai, audio, video, hoto, ba zai goge ba ko da an sace ma waya ka dawo da sabuwar wayar, ko kuma an batar da wayarka, ko kuma ka sayar da ita zaka canza sabuwa. To don haka kai tsaye ba tare da surutun nawa ya muku yawa ba, mu shiga cikin bidiyon. Ok, daman kamar yadda muka faɗa muku da fara za mu shiga WhatsApp din mu kai tsaye kamar yadda kuke gani. Abin da za mu yi amfani da shi shine abin da ake cewa backup. Menene sirrin backup ko kuma abin da ake nufi da backup? Backup shine misali duk chatin din da kai yanzu, misali bayan ka gama yin wannan chatin din a ƙarshen rana ko kuma duk sati, misali yanzu mu shiga wajen sai muku bayani. Da farko zaka zo ka danna wannan madanne uku na nan na saman wayar ka kamar haka. Bayan ka danna su zai kawo ma nan, sai ka zo gun da aka danna setting, gashi nan na ƙarshen nan. In ka danna shi kamar haka zai zo ma nan kai tsaye, sai ka zo ga zaɓuka nan kamar haka yadda kuke gani a nan wajen. Sai mutum ya shiga wannan na biyun, gashi nan wannan na biyun da kuke gani gunda aka rubuta chats, account sai chats, gashi nan da alamar chatin, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai zo ma nan ga gunda aka rubuta chat backup. Yau za mu yi bayani a kansa. Da haka wannan chat backup din kai tsaye idan ka shige shi kamar haka yadda kuke gani, ga bayanansa nan kamar haka. Da fara kamar yadda kuke gani zai buƙaci Google account ɗinka, ma'ana Gmail ɗinka da zai na ajiye chatin ɗinka da kai ga baki ɗaya a WhatsApp. Don haka zaka sa Gmail account ɗinka, kuma na san ma dai duk wanda yake da Android akwai Gmail account ɗinsa, don haka kai tsaye zai sa Gmail ɗinka da yake kan wayarka. Abu na biyu, kamar yadda nan wajen zai tambaye ka
da me zai na ma backup idan ka jona wireless ko kuma idan ka jona wifi. To da yawa daga cikin mutanen mu ba sa amfani da wifi, don haka kawai zaka zo ka danna nan sai ka zaɓi misali mai wifi o salula. In ka bashi a nan iya wifi nan kuma wifi o salula, ma'ana in kana kan wifi zai yi, sannan kuma idan kana kan salula ma'ana datar wayar ka zai yi. Sai ka danna ka gama setawa. Bayan nan zaka zaɓi nan include videos, kana so har bidiyo yana ma backup ko kuma iya hotuna da chatting. Idan kana da babbar data zaka iya zaɓar har bidiyo, idan baka da babbar data zaka iya kashewa ka ce banda iya bidiyo, kawai kai chatting da hotuna da audio kake so yana ma'ana. To bayan ka gama kamar yanda ka zo nan za ka gani kamar haka backup gashi nan kamar yadda kuke gani backup to Google Drive, zaka danna shi kamar haka. In ka danna shi zai tambaye ka yaushe kake so yana ma backup WhatsApp ɗinka, ma'ana duk wata sau ɗaya ko kuma duk sati ko kuma duk wata ko kuma duk rana ko kuma sai lokacin da ka zaɓa ya ma backup. To abin da ya kamata idan baka da mantuwa ka zaɓi wannan na biyun, ma'ana kullum ka je da kanka kai backup, amma dai gaskiya wannan zai ba mutane wahala. Ko kuma ka zaɓi wannan na ɗayan daily, ma'ana kullum da daddare daidai lokacin da ka gama chatin kawai duk wannan chatin ɗin ranar zai tattare su ya kai su Gmail, saboda in ka bar shi a sati, a tsakanin sati za a iya sace wayarka ko kuma ta ɓata ko kuma ta lalace kuma ba ka yi backup ɗin na wannan satin ba. Amma in ka bar shi daily ko da za ka yi asarar chatin to iya na kwana ɗaya za ka yi kawai na ranar da aka sace wayar, sauran duk suna nan. Don haka shawara ta shine mutum ya bashi irin daily haka. To sai ka zo nan ka zaɓi daily. Bayan ka zaɓi daily kawai ka saita shi kamar haka, sai ka danna nan wajen. In ka danna backup kamar yadda kuke gani gashi nan ya rubuta backing up messages, ma'ana chatin din da kai ga baki daya. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fara 7 waye, gashi nan za ku yana tafiya da wuri, zai je haddari kamar yadda kuke gani gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ya je 100 kai tsaye zai fara ja da megabyte, amma yakan danci megabyte gaskiya. Zai tattara dukkan bayanan da suke wayarka zai backup din su. Bayan ya gama backup din su shikenan baka da matsala. To yanzu wannan daga nayi backup din WhatsApp dina, yanzu ina zuwa wata wayar ko kuma wannan ta bata ko an sace ta ko ta lalace, ina zuwa na si sabuwar waya, ina dora email dina akan Android dina, ina dawo da WhatsApp dina, kawai zai tambaye ni backup, kawai ba ma sai na yi backup ba, kawai ina dawo da WhatsApp dina zan ganshi kamar na wayan nan babu wani message ko wani abu da ya bata ko guda daya. To da wannan hanyar zaka iya adana chatting ɗinka. Ina fatan wannan bidiyon da muka yi ya amfanar da al'umma. Okay, duka wannan shine karshen bidiyon kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce hanyar da idan ka bi insha Allahu kullun kana yin ta, babu abin da zai fara da WhatsApp ɗinka ko bayanan ka ɗaya ba su ciwon kai ba, ko na turo ma insha Allah za ka ganta. Haka nake ce muku assalamu alaikum.